Assalamu alaikum. Raliya. Raliya. Raliya saboda Allah ya zan baro matsala a waje kuma in dawo in sake tare da ita a nan gurin. Ana ta bayani akan matsalar nan ta yin kashi a waje. Yanzu mai balabalan nan ashe duk kashin da ake muke jin bala'in yana tasowa a bayan kangon nan ashe shi yake zuwa yi. Sai zo da rana izo izamka uban kashin sa kuma kawai sai ije ba wanke hannu da sabulu ba komai sai ije da kuma balangu mutane isa shi a hannun hagu ya rika gidi da ba mana ina ba muna cin cututtuka kuma shikenan sai in bar wannan ina yaki da shi kuma in da gidana yanzu na zo ban ɗakin nan na tarakin mun kashi a ba a ji an juye shi ba. Wallahi yaran ne su kullun kashi dai duniya zama ban ma san sun yi ba wallahi na kuma dan gashi. Haba Raliya yanzu wannan sai zama uzuri saboda biki san abin da yake faruwa ba wannan magana da ake ta foliyan nan da zazzabin nan na typhoid da wannan abubuwan da suke faruwa na kwalara duk biki san a dalilin kashi bane kullun a rana daya duk minti biyu yaro daya yana mutuwa a Najeriya yara 548 sai sun mutu akalla a kasar a kowace shekara ana rasa rayuka 200,000 saboda wannan matsalar kuma idan kin aje kashin nan zaki hana kuda ya hau kansa ne idan kudin nan ya hau kai ya fito abubuwan da yake mu'amala da su a gidan nan sai za ta taba ke kanki balle ki wanke hannunki ba wannan yayi tsafta biri kenan kashi a moda ke tastas da ke kuma an ba mana kashi tutsu a waje matsaloli suna faruwa shikenan idan yaran mu suka rika mutuwa kuma sai ki ce min kaddara ce ta kashe su bayan ke ce kika jawo to gaskiya ba zan lamunta ba a hanzarta aje a kwararar da kashin nan zirare shige can gurin a daurayo hannuwa sosai yanda ya kamata kuma kada ƙara gani. To Allah ka tsare mana lafiyar mu kuma ka yi haƙuri insha Allah za a gyara ba za ka ƙara samun irin wannan matsalar daga gare ni ba. Ya ilahi mutane ba ku gani kashin na kyau gare shi ina amfanin barin kashi tutsu bayan ba daɗin gani gare shi ba tsakani da Allah ga cututtuka na balbalin bala'i Allah ya sa mu gani.